contest here, which obviously we want for this showpiece. It's an out wide now. Hello Mr. President, ya magana mu. Ka san fa kai kadai nake jira, yanzu zan je Switzerland ne, magana siyo kayan nan ne fa. Kawai ni ka turo min, ka tsaya min wani shashanci, ka ji ko? In ka turo kai min magana. Kawai mutum ya tabata ma can a banza. Hello, ina jin ka turo ne? Na turo biliyan 100. Haka ya mun daidai. Zaka ji ni zuwa anjima, zan kira ka, kaji da ko? Sai kaji ni. Gaskiya hotunan nan sun min kyau. Kai, ashe da gaske ne ma ya tura kuɗin. Za mu je mu bubbuga cilin kenan. Kai, gaskiya haka na mun. Mai bacci fa, mai bacci. Lafiya kake mun magana? Ba komai. A'a. Kai jama'a, wai mutum yana hutawan shi da biliyoyin kuɗi da jiragai ma ba za a bar shi ya huta ba. Kai nan ta ka tashi mu wuce wajen aikin mu. Wani aiki kuma? Kai, ina jirgi na ne da motata, ina wayata kuma? Kai. Me yake nufi wa wancan bawan Allah kai? Me yake nufi da hakan wai? Wai mafarki nake yi. Allah raba mana wancan mugun tsohon talauci ba.